Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a wannan rana a ci gaba da karatunmu da muke yi na Hausa Affiliate Success Formula, inda a yau za mu tattauna ga abin da ake kira audience building, yanda kake gina audience ɗinka. Saboda akwai abubuwa guda 5 waɗanda da su ne ake samun kuɗi online. Akwai product, abin da za ka siyar, akwai offer, akwai lead, shi ne people, shi ne audience building. Sannan kuma akwai conversion, wanda sai delivery plus upsell. Za mu yi bayanin waɗannan strategy guda 5 insha Allahu. Wannan tunda kasuwanci duka gaba ɗayansa za ka yi shi ne da audience mutane, so kana buƙatar ka san ya za ka samu waɗannan mutanen, ya za ka gina waɗannan mutanen, ya za ka raini waɗannan mutanen, shi ne audience building. Yanda za ka gina mutane, yanda za ka raini mutane, yanda za ka tarbiyyanci mutane, yanda za ka samu mutane, yanda za ka tara mutane, yanda za ka cika WhatsApp group daga 0 zuwa 1000 da wani abu. Wannan shi ne audience building. Menene audience building a affiliate marketing? Audience building a affiliate ko digital marketing yana nufin gina jama'a ko gina mutane da suka yarda da kai, suke sauraron ka, kuma suke sha'awar abin da kake koyarwa ko sayarwa. Wannan shi ne audience building. Gina mutanen da suka yarda da kai, suka aminta da kai, za ka faɗa su saurara, suke kallon ka abin kwaikwayo, kuma suke sha'awar abin da kake koyarwa ko abin da kake siyarwa. Wannan shi ne audience building. Ba sayarwa kai tsaye ba ne, gina amana ne kafin ka fara siyarwa. Kana gina mutanen da za su yarda da kai, su aminta da kai, su dinga sauraron ka, ba kawai mutanen da za ka siyarwa ba. A sauƙaƙe, audience su ne mutanenka, building kuma tarawa, kulawa, ginawa. Don haka audience building yana nufin gina mutanen da za su zama kwastomominka na dindindin, ba wanda zai siya sau ɗaya ko sau biyu, a'a, kwastomominka na dindindin, shi ne audience building. Wannan shi ne abin da za mu koya a cikin wannan darasi na wannan rana insha Allahu ta'ala. Me ya sa audience building yake da muhimmanci? Mutane ba sa siya daga wanda ba su yarda da shi ba. Wannan ne ya sa kasuwancin referral mafi yawa yana yi, saboda wanda zai ce je ka gun wane ka yarda da wannan, so za ka ji kamar wane ma ka san shi. Don haka mutane suna siya daga wanda suka yarda da su ko suka sani, kuma suke jin sa kamar ɗan uwa. Idan kana da audience, ba za ka yi wahalar siyar da product ɗinka ba, kowane iri ne. Don haka kowane sabon product, audience ɗaya plus kuɗi sabo. In ka tara audience da yawa, ba ka buƙatar sai ka yi running ad, sai ka yi running Facebook ad ko ka yi running Instagram ad, sannan za ka sai da wannan product ɗin. Duk sabon product, waɗannan audience ɗin za su ƙara kawo ma kuɗi da wannan product ɗin naka. Don haka sabon product equal to sabon kuɗi, ba ka buƙatar sababbin audience. Don haka affiliate marketer mai audience wanda yake da tarin jama'a mai yawa equal to ATM biyar. Idan kana da audience 80,000, 90 har zuwa sama da haka, kana da damammakin samun kuɗi da zama mai kuɗi sosai, saboda audience ɗinka suna da yawa. Don haka product ɗinka za su yi sauƙin siyarwa, za ka yi saurin sai da product ɗinka. Misali mai sauƙi, idan kana da mutane 1000 a WhatsApp ko Telegram channel ko WhatsApp group, 100 suka yarda da kai sosai. Idan ka ba da offer ta 10,000, a cikin 100 nan mutane 10 sun siya, ka ga za ka tashi da 100,000. Ba wahala. Gobe ka ba da offer misali ta 3,000, aka samu mutum 10, still ka samu 30,000, ba ad, ba wahala. Haka za ka yi ta sai da product ɗinka in kana da audience. Wannan shi ne abin da za mu koya a cikin wannan darasi. Ya za mu ƙirƙiri audience, ya za mu tara audience, ya za mu gina audience, ya za mu
buɗe WhatsApp group mu filin ɗinsa da mutane. Wannan shine abin da za mu koya. Meye bambanci tsakanin audience da traffic? Wasu suna haɗe kalmomin. Traffic mutane sun zo sun tafi shine traffic. Kamar yanda kalmar take, kamar traffic go slow ko cunkoso na ababen hawa. So haka traffic yake, wanda zai zo ya tafi. Amma shi kuma audience mutanen da za su zama kwastomominka na dindindin. Mutane sun zo sun tsaya, ba wanda za su zo su tafi ba. Inda ake sa rai sun zama kwastomominka na dindindin shine audience a nan. Duk da kalmomin suna zama kusan masu ma'anoni guda ɗaya. Traffic, audience, lead, prospect, customer, client a wani yaren kusan duka waɗannan ma'anarsu ɗaya. Affiliate marketer mai hankali yana juya traffic zuwa audience. Audience kuma za su juya masa zuwa kuɗi, wanda wannan shine abin da zan koya mana. Yanda za mu juya traffic mutanen da suka zo mana da kowane irin source ko ta ina. Inda za mu juya su zama zuwa audience, mutanen da za su dinga sauraron mu, su yarda da mu, su fahimce mu, su dinga jin maganganun mu, kuma su zama mana hanyoyin samun kuɗi. Wannan shine abin da zan koya mana a cikin waɗannan darussa da za mu dinga yi insha Allahu ta'ala. Don haka affiliate marketer mai hankali yana juya traffic zuwa audience. Ya ake gina audience? Tunda an ce audience shine mutanen da suke zama na dindindin. To ya za ka gina irin waɗannan mutanen na dindindin ya zama sun ginu, su zauna, su zama wannan audience ɗinka na dindindin? Na ɗaya, ka zaɓi niche guda ɗaya. Kar misali an ce karin magana mai sana'a goma maganin mai hassada. Ka iya abu kaza, ka iya abu kaza, ka san kaza, ka san kaza, kana kaza. Wannan digital marketing baya yi a wannan hanyar. Dole sai ka zama specialist ba generalist ba. Kuz min shay'in kul wa min kulli shay'in kul. Komai ka riƙi wani abu, a kuma wani abu ka riƙi komai. Ba aka ce komai kawai kai ka sani ba. Yau kai ne kaza, gobe kai ne kaza, jibi kai ne kaza. A'a, ka zaɓi niche. Niche kamar ɓangare. Kamar misali in physical marketing, wanda suke sana'ar wannan kanti na sai da kayan alawa, biskit da ire-iren wannan, da abin buƙatu a gida. Shi ma niche ne mai zaman kansa. To a ce yau wannan satin an ganka da kanti na sai da alawowi da kayan abinci da kayan da ake buƙatu a gida na omo da sabulu. Gobe an ga ka buɗe shago na takalma. Jibi an ganka a gurin ɗinki. Ba abin da za ka iya yin a haka, sai ka zama specialist. So shi ma a online marketing akwai wannan. Kar yau kai ne kake promoting affiliate marketing, gobe kana promoting graphic design, jibi ka kuma promoting video editing, gata ka kuma promoting art and craft, following day ka zaɓi audience, ka zaɓi niche guda ɗaya. In ka zaɓi niche guda ɗaya, kamar ka ce kai affiliate marketing za ka yi promoting, sai ka zaɓi wannan niche ɗin. Kana neman audience da za su yarda da kai a wannan ɓangaren, zaɓi wannan niche ɗin. Me za ka yi in ka zaɓi wannan niche ɗin? Ka rinƙa ba da value kyauta. Value kamar yadda na yi bayanin value, kuma ina ganin kowa ya fahimta. Value shine duk abin da zai ƙara ma mutunci, ya ƙara ma matsayi, ya ƙara ma daraja, a ganka a matsayin authority, mutum da ya san me yake, mutum da yake da ilimi ko yake da haske a wannan ɓangaren. So ka dinga ba da waɗannan values ɗin kyauta. Gwargwadon value ɗin da yake bayarwa, gwargwadon audience yardar da audience ɗinka za su yi maka. Sannan a mataki na gaba, ka tara audience ɗin nan guri guda. Sannan ka riƙa magana da su kullum, sai ka fara siyarwa a hankali a hankali.
Wannan kuma audience ɗin, tunda ina tafiya ne akan both online da kuma offline marketing. Wannan zai taimaka mana ba a digital marketing ba, har a physical marketing wajen mu gina audience ɗinmu. A digital marketing ya haka zai taimake mu, misali kana saida wannan accessories, charger, wayoyi, earpiece da ire-iren waɗannan, a ce misali kana saida irinsu. Wannan shi ne niche ɗinka. Duk customer da ya zo ya yi sayayya a wajenka, za ka iya, a ce misali akwai littafi ya rubuta sunansa, daga nan kai adin ɗinsa a WhatsApp group ka gaya masa. In kai adin ɗinsa a WhatsApp group, sai ka ɗan dinga zuwa ka ɗan samu wasu ɗan posting hakan da suke ɗan ilmantarwa, ka ɗan dinga yi akai-akai. Tunda ka riga ka tara su guri ɗaya, daga nan duk sanda ka ɗan samu sabon product, sai ka ɗan jefa a wannan group ɗin, kai posting a ciki. Sanda ba ɗan product, ka ɗan dinga samu wasu ɗan posting haka na ilmantarwa, ka dinga yi kana ilmantar da su. Sanda kai sabon product, kai posting a cikin wannan group ɗin, wanda yake da interest zai siya. Daga nan kana building audience ɗinka. Don haka ta nan group ɗin zai iya ci gaba da haɓaka, ya zama wani ma bai san ka ba, ta group ɗin kuka yi sayayya tare da shi. Wani kuma da ya sai kayanka, wataƙila bai da sha'awar siyan kayanka karo na gaba, amma tunda ka ajiye shi, ka gina shi, ka kuma samar da guri da za ka iya magana da shi, so wannan zai sa nan gaba ya kuma siyan wannan offer ɗinka, ya kuma siyan wannan product ɗinka. Sannan kuma daga kuskuren da mutane suke, sai su bar group ɗin open. A'a, ka bar group ɗin ya zama close, ba open ba. In kai closing group ɗin, sai ya zamana kai kaɗai za ka dinga magana a wannan group ɗin. Ba group ne da za ka bari open, kowa ya samu damar yin magana ba. Kai kaɗai za ka dinga magana a wannan group ɗin. Haka wannan zai taimaka maka ka saida kusan duk wani product ɗinka a zahiri. Wannan shi ne strategy da za ka saida duk product ɗinka a zahiri. Sannan misali a ce kana da wani product ɗin daban, misali kana saida misali atamfofi, shaddodi. Duk wanda ya zo kwastomominka, kai ƙoƙari ka gina wata mu'amala mai kyau tare da shi, ka karɓi lambar wayarsa, kai adin ɗinsa a group, ka dinga posting na value da abu mai amfani. Sanda ka samu sababbin kaya, kai posting a ciki. Wasu lokutan ka dinga ɗan posting na ɗan rangwame ko ba da wani sauƙi a wannan group ɗin. Hakan zai taimaka wajen ka saida waɗannan product ɗin naka cikin sauƙi. Sannan rabe-raben audience. A digital ko affiliate marketing, audience ba iri ɗaya ba ne, akwai nau'uka daban-daban na audience, kuma sanin su yana sa ka sayar da sauƙi yana sa ka sayar da product ɗinka da sauƙi. Ga manyan types of audience, akwai audience da ake kira cool audience, ko a ce cool traffic. Akwai kuma warm audience, ko a ce warm traffic. Akwai kuma hot audience, ko a ce musu hot traffic. Waɗannan su ne rabe-rabe na audience a affiliate ko kuma digital marketing. Digital marketing shi ne kishiyar physical marketing. Digital duk abin da ba ka taɓawa. Digital marketing shi ne kamar online marketing. To idan muka ce cool audience, me muke nufi da cool audience?
daga kalmar cold audience, su ne mutanen da ba su san ka ba, ba su san brand ɗinka ba, ba su yarda da kai ba, ba su taɓa halartar class ɗinka ba, ba su shirya su siyi komai daga wajenka ba. A taƙaice kai baƙo ne a wajensu. Su ne kuma kaso kusan 99.99% na prospect ko customer ɗinka. Waɗannan su ne cold audience, mutanen da ba su san ka ba, ba su taɓa jin sunanka ba, ba su taɓa siya daga wajenka ba, babu wata alaƙa ta kusa ko ta nesa da ta haɗa ka da su. Waɗannan su ne cold audience.